Barka da zuwa tashar mu mai albarka. Idan yau ne zuwanka na farko, don Allah ka danna mana subscribe. Abin bakin ciki a wani rahoto ne da aka fitar yau a jaridar nan da aka fi sani da Sahara Reporters. Wasu ƙungiyoyi daga cikin al'umman da ke garin Zamfara, jihar Zamfara, sun kai wa ɗan bindigan nan ziyara, sun masa jaje bisa harin da sojojin Najeriya suka kai masa. Wannan abin da ya tayarwa da mutane hankali. A faɗar su shugabannin ƙungiyoyin, ƙin yin hakan zai iya jawo musu ɓacin rai, domin shi shugaban na 'yan ta'addar zai iya zuwa garuruwan sai kai musu hari domin ɗaukan fansa. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa sojojinta na yaƙin sama sun yi amfani da jirgin nan da aka fi sani da Super Tucano, sun je sun tarwatsa 'yan ta'adda yayin da suke ƙoƙarin raɗa suna a gidan shugaban 'yan ta'addar da aka fi sani da Bello Turji. Bello Turji dai shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya ƙaurin suna. A baya gwamnatin Zamfara ta ce ya tuba, amma daga baya abin ba haka bane ba.